Assalamu alaikum masoyanmu na faɗin duniya. A har kullum ni ne naku ɗansu. Shi so mai canjin launi ya saman ba tsammani garin mara ciye da ni na zan masa yauki. Kice ne da ni yau naki ne ma kai na baki aminta da ni kai ki sare ni mai kiraki. Akan ki na zama makaho waɗansu sirai mini ewu silar kauna zuci al'amarin ba sauki. San ba na ci ba na sha na gama tamakar sha na tabbata so mai da ƙarshe kowa ma'auni. Shi dai shanen soyayya yana sa ai tarayya akan sa fahimtar ne maki a tsakani. Suna sarai a fusata silar haka har haɗin mota na gane su bai da zaɓin wanda mazauni. So bai da gwani na ya auni yana hana rai ya sukuni hawan shekar za a yi sauka da tunani. Shi dai lokaci ba ne idan har ka zama wani sai a yi tabbatar ka gani karkara har birni. Shi so mai dagula harka ba wanda ya sa shi a fuska sanin shi wuya ɗanɗanansa zama ko ɗaci. Akan rasu kan soyayya waɗansu ta sa su yi jinya ana hauka sannadin so a yi maraici. Mai so baya da dabara baya lura da asara yakan zauto har ya sanya waɗansu takaici. Sharin so in zai fara baya duban katara yakan rasa mai shi da mai neman na abinci. So ne ke san ya farauta kana ji kai ta wahalta da an magana sai ka ce so sai da azanci. Dare ya zamo mini rana kina ta gizo a idona da na kwanta damuwa sai in shiga kunci. Komin uzuri zan furta don mai sokar ya gagauta domin shi so asali ba samu ne ba. Small TV. To, ni ne mamallakin